Mai Fairah TV. Kin wadatu mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi ke ta abin da kaunu take nema ya sarauniyar halarori. Kin wadatu mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi ke ce abin da kaunu take nema ya sarauniyar halarori. Himmar kashe ta ƙara da ɗan dama don na kai wato ta ziyara, sannan ta ƙara ƙaran ƙwarin gwiwa cikin nufin da ka tsara. Yau tambarin na mama Fatiha ne ita sarauniyar 'yan faira, tunda ta ishe mu ma'auni wata ran azani yaro zai kwari. Kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi. Aya sarauniyar da take mulkin duniya Fatihatu shehu ke ce rufin asirin bayi har ubangijin su mun kore sulhu. Wallahi sai ya da kaunar ku tana sa mutun ya raya a ruhu. Sai ya da a zaune kuke tafiya bale ku tashi kumbura mai sauri. Kin wadaci mai nema Fatihatullahi gatan bayi ke ce abin da kaunu take nema ya sarauniyar halarori. Jirgi ki ɗauki ɗaki haɗa da ubansa gabacin ki ɗauki uwarsa. Wane mutum ya gane isar girman ku duka duniya ta kasa. Sai dai a sallama a yi soyayya shine abin da ranmu ta kunsa. Shirin ki ma ashe magana ne ƙaunar ku na saka mu yi alfahari. Kin wadaci mai nema ke ta abin da kaunu take nema. Mama Fatiha ke ce tasirin rayuwar Sunusi Murabus. Mama Fatiha ke ce sandar mulkin Sunusi yanzu da tabbas. Duk wanda ya yi rashin ƙaunar ku a zuciyar shi umma ya zama nonsense. A cewa mai zuwa ku ne shafa'in shehu kana ku ne ma wuturi. Kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi ya ce abin da kauni take nema ya sarauniyar halarori. Kin yi wa kaunu fintin kau a gurin hidima da so da ziyara. Ku ne tsoron da shehu ya nuna fi kaunar ya ba da bishara. Ku ne abin da kun ka zamo kashe ga mai gani garara garara. Tsayin ki yayi zai fadin ki yawa gare shi fin dubu ɗari. Ya Fatihatullahi gatan bayi ya sarauniyar takabunki sanna sannu yar ta garkuwar imanu. Sunanki mamma babbar dokta mai magani na cutar kaunu. Wallahi hidimar ku tana sawa sun cike cikin isanu. Abinda yau ake shagoran na wajen ku ne ya suturar makari. Kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi ke ce abin da kauni take nema ya sarauniyar halarori. Fatiha kin gaji da halitta mai bidar nufin ya san girman ki. Kallabi tsakanin rauna tun azal Fatiha ba ta biyinki. Ke ce dai Fatiha har farko tun azal da ke kike raba maki. Mamaki a ku rage maki tun azal cikin ku ne muka yin bidiri. Ya Fatihatullahi gatan bayi take nema. Fatiha kin haɗe kulliyar masu son kin haɗe kin ɗauka. Fatiha kin zamo majibintar rayuwa ta masu son albarka. Yau ga shi kin rufe duka aibun masu son ki mamma babbar dirka. Ki je ki kai ki kawo duk sha'anin masoya cikin sa kina uzuri. Kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi gatan bayi ke ce abin da kauni take nema ya sarauniyar halarori. Haka ne halin girma mai girma yake da shi na shaida. Haka ne ashe hauka yayar hankalinka ce yi ka shaida. Haka ne abun fuskanta ne ƙaunar ku ta ɗararwa ibada. Tashi ka so su don kai ganda su ne ake kiransu da alfijiri. Ya Fatihatullahi gatan bayi ashe Fatiha ta fi tunanin bawa ya ce ya yi fuskanta. Ashe Fatiha ta kai inda ake yin shiru a kasa fahimta.
ita zahirinta da ɓuya shehu ne abun da ɗai ta fahimta ashe ma faɗin da take yi ne ta jalle a ƙwarwai ka ba hari kin wadaci mai ne a ya Fatihatullahi ga tambayi ke ce abin da kaune take nema ya sarauniyar halarori Mama Fatiha kin cika kina cikar da waninki Mama Fatiha kin isa kina isar da waninki Mama Fatiha kin kai wanda bai kai ba ma domin ki mu dai muna baranta jididin so ne da bai da tsara duk lamari a ya Fatihatullahi ga tambayi ai mana dan isar shi Abubakari coja mai madafan iko ai mana dan isar shi Abdurrazak majnunu lungu sako ai mana dan isar shi Ahmadiyar wata rakin mu ne dubu iko ai mana dan isar shi Baba Ali Harazimi ya sahibu zikiri kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi ga tambayi ke ce abin da kaune take nema ya sarauniyar halarori na yi tawassuli da irin girma da duk isa ta shewa a tiku na yi tawassuli da kaɗaitar zulma a rufi cikin hadarar ku na yi tawassuli da mai gora da baitukan da yayi a cikin ku na yi tawassuli da masoyin nan zangon bare bari a ijan hazari ya Fatihatullahi ga tambayi kowane ɗaya na fari da ubansa ni nawa kan mafaka ne Malam Tijjani Fairah ina daɗa gode wa san ka kai fardi ne wallahi shehi ko me zance zancen ka ne yasa haka nan ne da shehu mutaka na fake dan Mai Fairah ne Masihu cikin shiri kin wadaci mai nema ya Fatihatullahi ga tambayi ke ce abin da kaune take take nema ya sarauniyar alarori